Ya jita da ka sani da ba kai waƙan nan ba gashi nan ana tallan dan malela da waƙar ka. Dan malela traditional medicine. Da ina garin Kano ina yaƙi da kamfanin dan malela na gani kaina nema ake a kai ni gidan yari. Na ce to na bar garin Kano na dawo Abuja mai waru. Ni da nake yaƙi da kamfanin dan malelan fa. Amma ni ma kaina an ce mutumin banza dan iska ne ni ina bata tarbiya naga ana nema kai da gidan yari naga ni as the biggest influencer mutum kamar ni a bata mini kariya a kai ni gidan yari nace kai tun na dawo Abuja yanzu ba ruwa na wacce zai dan malelan ta yi yauwa yanzu ba na yaki da kamfanin dan malele du mata ku ta auren kanku dama yanzu na gaba ɗaya mata ma ba wani san maza kuke sosai ba kawai ku ta auren kanku ku yi ta murza dan malela ba kuna markaɗe rayuwar ku ce ba abin da ya dame ni banna ma yar Sadiya Haruna ta tana raye na rantsi da Allah in na aure Allah tsira kai ina ga muku ba na iya kokari na akan harkar kamfanin dan malelan nan na faɗakar na yi ta content na yi ta dabaru iri lokacin mata da yawa sun bar harkar dan malela saboda ni ba amma kuma ba a garin abin da nake kawo na gyara sai iya wani soki tsura can to wallahi ba ruwana duk wacce za ta yi dan malanta ku samu umarin ku ta marka dai yau can ta matsayin ku rayuwar ku je hayya Carlos da Matsayo yau jifa Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alamar kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode